Ku ziyarci tashar Arewa mana subscribe ku danna alamar Ina shaida kowa da ƙaddararsa rayuwa. To kai mece ce taka kaddara? Gini ke ce To idan ba ita ba za na yi murmushi ba. to yanzu me kake mata? Ƙaunar ki nake da gaske. To me kake so kai ta yi ma? Kama ki saka ni zuci. Idan aka ce ka bar ta, Ayyana kun azanci. wai ko ka duba cikin mata ka samu kamar ta? Ina duba kamar kyamata ban gani ba. To amma ka san yi so ra'ayi ne? Ra'ayi ne na sani. To yanzu duk tsanani kana nufin ba za ka rabu da ita ba kai alƙawari? Da tsanani na yi alƙawar abadan ba zan yi nisa da ke ba. To wai me ta nuna ma ne haka? Kin nuna min na gaskiyar so baki mini yau da raba. To yanzu me burinka? Burina ki zama matata. Anya ko abin nan naka babu ƙarya? Ba da ƙarya ba. Ayo! What?